jihar Borno ta ɗauki nauyin karatun 'ya'yan mayakan sa-kai da aka fi sani da Civilian JTF da ke yaƙi da Boko Haram. Wani shaida ya bayyana yadda jami'an rundunar yaƙi da fashi da makami ta SAS da aka rusa suka azabtar da shi tare da cire haƙoransa. Ana ci gaba da gudanar da bukukuwan Maulidi a faɗin duniyar nan. Jama'a assalamu alaikum, Halima Bashir ce ke yi wa al'umma barka da Maulidi tare da fatan Allah ya maimaita mana. Abdullahi Sambar na ɗauke da bitar jaridar Almizan ta wannan makon. Gwamnatin jihar Borno ta ɗauki nauyin karatun 'ya'yan mayakan sa-kai da aka fi sani da Civilian JTF waɗanda suka rasa rayukansu yayin yaƙi da ƙungiyar Boko Haram. Gwamna Babagana Umar Zulum ne ya sanar da hakan a Maiduguri, babban birnin jihar, a Laraban nan yayin wani taro da ya tara dakarun sa-kai da ke taya sojoji yaƙi da 'yan bindiga a Borno. Kazalika gwamnan ya amince da baiwa matan waɗanda aka kashe ɗin naira 50,000 kowacensu. Taron ya gudana ne a jami'ar Borno. Wata sanarwa da sashen yada labaran gwamnatin Borno ya fitar ta ce gwamnatin ya baiwa kowane mutum ɗaya naira 20,000 na mutum 9,000 da suka halarci taron. Haka nan an baiwa kowannensu buhun shinkafa ɗaya da kwalin taliya ɗaya da galan ɗin man girki. Yaƙin Boko Haram, wanda aka shafa tsawon shekara 10 ana yi, ya yi sanadiyar kashe mutum fiye da 36,000, sannan ya tilasta wa miliyoyi tserewa daga mahallansu. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kira ga hukumomin Najeriya su daina ƙoƙarin ɓoye ainihin abin da ya faru a Lekki da ke jihar Legas. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kira ga hukumomin Najeriya su daina ƙoƙarin ɓoye abin da ya faru a Lekki da ke jihar Legas yayin da sojoji suka buɗe wa masu zanga-zanga da suka taru wuta. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta aika wa kafafen yada labarai, ta ce tana da tarin hujjoji kama daga kan hotuna da bidiyo da ke nuna yadda jami'an sojan Najeriya suka bar wani barikinsu da ke Boni mai nisan tafiyar minti 7 kacal zuwa inda masu zanga-zangar suka taru. Ƙungiyar ta ce kyamarorin ɗaukan hoto sun nuna yadda sojojin suka buɗe wa mutanen wuta bayan isar su wajen da misalin karfe 6:45 na yamma. Mako guda bayan faruwar wannan al'amarin, har yanzu akwai tambayoyin da ya kamata hukumomin Najeriya su amsa. Wane ne ya bada umarnin amfani da ƙarfi akan masu zanga-zanga? Me yasa aka cire kyamarorin ɗaukar hoto daga inda abin ya faru? Sannan wane ne ya ce a kashe fitilun da ke wajen mintuna kaɗan kafin a buɗe wa masu zanga-zangar wuta? Ƙungiyar dai ta ce har yanzu akwai mutanen da suka yi ɓatan dabo ba tare da an gano wurin da suke ba. A don haka ta buƙaci hukumomi a ƙasar su hukunta masu hannu a al'amarin, sannan ta kare 'yancin masu zanga-zanga. Shaida na farko kan binciken cin zalin 'yan sanda da aka fara a Najeriya ya bayyana yadda jami'an rundunar yaƙi da fashi da makami ta SAS da aka rusa suka azabtar da shi tare da cire haƙoransa. An kama Okoye Agu bayan mai gidansa ya zarge sa da yin sata a wajen aiki. An fara binciken cin zalin 'yan sanda ne a jihar Legas sakamakon zanga-zangar kira a rusa rundunar SAS. Kwamitin binciken zai duba harbin da ake zargin sojoji sun yi kan masu zanga-zanga a makon da ya gabata, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka ce an kashe mutum 12. A lokacin da yake bayar da shaida, Mr. Abu ya ce a shekarar 2014 an yi masa dukan tsiya tare da gabatar da shi a bainar jama'a a matsayin mai laifi. An dawo da kansa ƙasa, haƙoransa biyu suka fita, sannan aka sayar da motarsa da wayarsa ta salula ba tare da izininsa ba. 'Yan sanda sun ƙi biyansa duk da kotu ta buƙaci su biya sadiya, kamar yadda ya shaida wa kwamitin binciken da tsohon alƙali ke jagoranta. Ya ce iyalinsa ba su san inda yake ba, kuma lokacin da aka tafi da shi ofishin 'yan sandan bayan kwana 47 suna neman sa. Matarsa da mahaifiyarsa an yi masu duka a gabansa. 'Yan uwa mabiya ɗariƙar Tijjaniya da ke Yawuri ta jihar Kebbi sun gudanar da zagayen Maulidi don murnar samuwar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda wakilinmu Abdullahi Ibn Tanko ya bamu labari a wannan rahoton. Zagayen ya soma ne da karfe 8 na safiyar Laraba. An kuma tada zagayen ne a zawiyar marigayi Sheikh Ahmadu Walin Yawuri, inda suka ratso ta titin unguwar Malamai, suka miƙe ta hanyar sabuwar tasha, sannan suka fito ta hanyar Kampala. Aka ci gaba da tafiya zuwa hanyar Liberia. Makarantun Islamiyoyi daban-daban ne suka fito tare da zakirai, ana tafiya ana rera yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zagayen ya dauki akallan awa 2 ana tafiya. Duk da cinkoson ababen hawa bai hana zagayen tafiya cikin tsari ba. Da aka zo wurin rufewa zagayen maulidin, malamai daban-daban ne suka yi jawabin rufewa,
inda suka nuna godiyarsu ga Allah subhanahu wata'ala akan ni'imar da ya samarwa wannan al'umma na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muhimmin sako zuwa ga dukkan halittu. Sannan suka yi jawabi akan ma'anar maulidi. Shehu Ahmadu Walin Yawuri shine halifan wali marigayi. An gabatar da shi ya yi jawabin samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ya yi godiya ga dukkanin al'umma maza da mata, babba da yaro da suka halarci wannan zagayen maulidin da kuma waɗanda suka ba da gudunmuwa ta kowane fanni. Ya yi addu'a akan Allah ya nuna musu wata shekara a irin wannan zagayen lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Ibn Tanko, Almizanti daga Yawuri a jihar Kebbi, tarayyar Najeriya. A ci gaba da gudanar da bukukuwan maulidi da 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaki Hafizahullah na da'irar Tsafe da ke cikin jihar Zamfara su ma gamayyar ɗaliban makarantar Fudiya da suka hada da bangaren Fudiya Nursery and Primary, Kismu Tahfiz da kuma Fudiya Islamiyya ba a bar su a baya ba wajen gudanar da wannan biki na maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ji wakilin mu Abdullahi Alkarazuri. Maulidin, wanda aka fara shi da karfe 2 na ranar Asabar 7 ga wannan wata na Rabiul Awwal, an bude shi da addu'a, sai ɗalibi Abba Lawali ya yi karatun Qur'ani mai girma. Daga nan aka tsunduma cikin bikin na Maulidi gadan-gadan, inda mawakan harka islamiyyar ɗaliban Fodiya suka haska wajen da baitocin yabo ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi. Abubuwan da suka biyo baya daga ɗaliban sun hada da karatun ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, da sahibul asr alaihi salatu wassalam, karatun hudubar manzon Allah da fassararta, karatun Qur'ani daga 'yan tahfiz da kuma karatun hadisi, tattaunawa ɗalibai akan abin da ya shafi darussan da suka yi, taken makaranta, muhawara da kuma wasan kwaikwayo. Daga nan aka gabatar da mai jawabi Malam Kasimu Abubakar. Malamin ya yi bayanin darajojin ma'aiki alaihi salatu wassalam da kuma irin tausayinsu ga al'ummarsa, musamman ma yara. Da ya juya kan iyayen yara, malamin ya yi kira da babbar murya a kansu da su zage damtse wajen ganin yaransu sun sami ingantaccen ilimin addini. Ya nuna takaicinsa akan yadda da yawa daga cikin iyaye suke fifita karatun boko akan na addini, alhali dukkan tarbiyyar musulunci ana samun ta ne a makarantun addini. Bayan raba kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin makarantar ya yi jawabin godiya. Daga nan aka yi addu'a aka sallami jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Alkarazubi, Almizan TV daga Tsafe, jihar Zamfara, Najeriya. 'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaki Hafizahullah na da'irar Illela da ke jihar Sokoto sun gabatar da muzaharar maulidi yau din Alhamis, kamar yadda wakilin mu Armaya Muhammad ya ba mu labari. 'Yan uwa almajiran Sayyid Ban Yakubu Zakzaki na garin Illela sun fito mazansu da mata domin gudanar da gagarumar muzaharar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wadda ake gabatarwa duk shekara daidai irin wannan lokaci idan wannan wata ya kama na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gagarumar muzaharar dai ta samu halarta Illela da kewaye, garuruwan da suke kusa kamar garin Gada, Wauru, Garu, Kalmalo, sai kuma Araba da Amarawa da kuma garin Kwanni, wato Kwanni na jamhuriyar Nijar, su ma sun samu halartar wannan muzahara. Muzahara kuma an yi ta ne da tamsiliyoyi, abin da suka shafi akwai wanda suke shiga irin ta Ibo da kuma masu shiga irin ta Yarabawa da kuma masu shiga irin ta Fulani. Bangare kuma akwai masu tamsiliya tare da raƙumi, suna rera waƙoƙi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan muzahara. Bangare kuma 'yan uwa harisawa suna fareti tare da ɗaliban Fodiya, su ma suna nasu fareti, duk dai a cikin wannan gagarumar muzahara ta maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda mutanen gari da dama sun zo sun shiga wannan muzahara kuma ta ƙayatar. Su ma 'yan uwa Ittihadu Shu'ara'u ba a bar su a baya ba, domin sun kawo tasu gudunmawa wurin ƙayatar da wannan gagarumar muzahara ta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muzahara dai ta faro daga Fodiya ne, ta fito a babba, ta biyo titi na cikin gari, ta ratso clinic, ta fito hanyar Gada, daga nan ta hau babban titi wanda ke zuwa boda kenan. Daga nan kuma ta zagaya a 'yan kifi, ta gangara inda muzahara ta koma kuma Fodiya, a wurin da aka gabatar da jawabin ruhe wannan muzaharar. Wakilin 'yan uwa na garin Illela Malam Muhammad bin Ismaila
ya gabatar da wakilin 'yan uwa na garin Kalmalo, Malam Kasim Abdullahi Kalmalo, hujjatul Islam al-Muslimina, wanda shine ya gabatar da jawabin rufe wannan muzahara. Ya yi jawabi shamili kuma ya taɓa kowane ɓangare a cikin jawabin nasa. Daga ƙarshe dai aka kammala da addu'a, inda wakilin 'yan uwa na garin Gada ya rufe taro da addu'a, aka sallami 'yan uwa aka watse. Ƙarshen rahoton kenan. Almizan TV, Armiya Muhammad, Almizan TV daga Ilela Local Government ta jihar Sokoto. A ranar Asabar 24 ga watan Goma, shekara ta 2020, wakilin Almizan TV ya kai ziyara ga hubbaran marigayi Sheikh Adamu Misri a gidansa da ke Nafaɗa, ƙaramar hukumar Nafaɗa jihar Gombe, Najeriya. Ga wakilinmu Muhammad Adam da ƙarin bayani daga Bajoga jihar Gombe. Mun yi sa san babban ɗansa kuma magajinsa Dr. Sheikh Hafiz bin Sheikh Adam Misra Nafaɗa, kuma Almizan TV ta samu tarba cikin murna, girmamawa da farin ciki. Don akwai mutanen da ke ta jiran fitowarsa, amma muna waya da shehin tun muna unguwa kafin mu iso don tabbatar da ko yana nan take ya umurci kadiminsa su shirya wajen zama a cikin babban masallacin juma'a da ke kofar gidan. Muna isowa bai jima ba sai shehin ya fito, sannan muka gaggaisa da sauran bayanai na manyan malamai da yi mana addu'o'i masu rai. Bayan mun zazzaga cikin gidan tare da kallon yadda za ka ga kogin Nafaɗa ya rakube dab da katangar gidan shehin rani da damina, tamkar kogin zai wawuri gidan ya tafi da shi, ko kamar gidan zai fada ko ya afka cikin kogin. Amma haka ban Allah nan ya rayu da wannan kogin. Rayuwar da ake gani na tattare da hatsari. Marigayi Sheikh Adamu Misra, daga bayanan da muke samu daga makusantansa da dan abin da muka gani da idanuwanmu a tsawon tarayyar da muka yi da shi a rayuwarsa, mutum ne mai tawadi'u sosai. Usman ma'aikacin gidan rediyon DW ne, yayin da yake sharhi kan waye Sheikh Adamu Misra da irin ɗabi'unsa na rayuwa, yace tare suka yi aikin ibada a Saudiya a hajjinsa na bankwana na wannan shekarar da aka masa kisan gilla. Yace yana daga cikin tawadi'un shehin ne cewa bai taɓa buɗe asusun banki da sunan wannan bankinsa ne ba, sannan kuma duk inda ya je da wuya ka ganci zaune a bisa wani abin zama. Ba kasafai yake yin hakan ba, kuma duk kusan rayuwarsa gaba ɗaya ta ilimi ya yi ta ne a ƙasashen waje, musamman a ƙasar Masar. Shi ya sa ma ake masa laƙabi da Sheikh Adamu Misra Nafaɗa. Kuma duk shekara al'ummu ne daban-daban suke halarta maulidinsa da ƙasashen duniya daban-daban, musamman masu sauraron harshe ko yaren Fillanci wato Fulfulde. Duk yawanci wazuzzukansa da harshen Fillancin ne yake gabatar da su. Sheikh Adam Misra, 'yan ta'addan Boko Haram ne suka masa kisan gilla a cikin harabar gidansa, da suka bude masa wuta yayin da wasu rahotanni ke cewa ya yi alwala ko yana yin alwalan sallan azahar a zamanin mulkin Goodluck Ebele Jonathan a ranar 4 ga watan 11 shekara ta 2014, daidai da 10 ga watan 1 1936 hijiriya, dab da hawan mulkin Buhari na farko. Wasu rahotanni sun nuna cewa ya yi ta nuna isharori cewa wannan hajjin bankwana ne a gare shi, wato daga wannan aikin ibada na hajji bare ya sake dawowa ba. Hubbarin da an gina shi ne a cikin gidan marigayin, dab da gocin masallacin juma'ar gidan, kuma an kawata shi da allunan tako masu santsi na zamani wato tiles, a kuma shimfiɗan dardumai na zamani wato carpet, wanda ya zama waje ne da mai ziyara zai iya nafilolinsa da sauran addu'o'in da wasu an rubuta su a ƙillaye irin su kursiyu, kulhuwa, falaki, nasi da dai sauransu, aka ɗora su kan kabarin. Ga salatul fatihi kuma an zagaye ta a jikin kabarin rawun gaba ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Adam, Almizan TV daga Bajoga jihar Gombe daga arewacin Najeriya. A ƙarshe muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga abokiyar aikin mu Zakiya Abdurrashid game da rasuwar mahaifinta Malam Abdurrashid Babasan a Litinin dinnan. Abdurrashid Babasan ya rasu yana da shekaru 50 bayan ya yi fama da jinya. Ya rasu ya bar mata ɗaya da 'ya'ya 8, 4 mata 4 maza. Daga cikin 'ya'yansa akwai Zakiya Abdurrashid, ma'aikaciyar Almizan TV,
da safen yau ne aka gudanar da addu'ar uku na marigayi a gidansa da ke unguwar Ma'azu Kaduna. Allah ya ji kansa da rahama ilahi. Ƙarshen labaran kenan, ga Abdullahi Sambar ta ɗauke da bitar jaridar Almizan ta wannan mako. Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na sharhin jaridar Almizan wanda ni Abdullahi Sambar fa zan gabatar. A yau ina ɗauke muku da jarida bugu ta 1469 wato ta ranar Juma'a 13 ga watan Rabiul Awwal. Jaridar tamu tana ɗauke muku da labarai masu dama. Babban labarin jaridar namu ta yau shine waso rumbunan kayan abinci. Me yake nufi? Domin sanin me yake nufi, labarin yana nan a shafi na 15. An yi wa hukumar kwastam karkaf a Yola. NSCDC ta sallami jami'inta. Labarin yana nan duka a shafi na 15 a ita wannan jarida ta Almiza. Wani masanin tarihi ya yi hasashe. Domin sanin yanayin yadda ya yi hasashen nashi, labarin yana nan a shafi na 16. Wato shin kotu ta hana rantsar da sabon sarkin Zazzau? Domin jin ta hana ko ba ta hana ba, labarin yana nan a shafi na 3. Kalaman makaran musulmi sun fara ƙauracewa kayayyaki a Faransa. Domin samun wannan labarin yana nan a shafi na 11. Mahaifina na nan da ransa. Wato domin jin wanda ya yi wannan maganar cewa mahaifina na nan da ransa, yana nan a shafi na 3. Daga shafi na 3 bari in tafi kai tsaye zuwa shafi na 2. A shafi na 2 akwai labari mai taken yadda 'yan bindiga suka sace hakimi da mutum 50 a jihar Zamfara. Domin samun cikakken labarin yana nan a shafi na 2. Daga shafi na 2 sai shafi na 6. Shafi na 6 filin nan ne naku mai farin jini, wato filin a takaice kai tsaye tare da Aliyu Sale. Domin samun sakonnin da kuka aiko ku duba shafi na 6. Daga shafi na 6 bari mu tafi kai tsaye zuwa shafi na 9. A shafi na 9 akwai labari mai taken iyalan budurwan da aka kashe a jihar Nasarawa sun nemi a yi musu adalci. Domin jin yadda suka nemi a yi musu wannan adalcin, labarin yana nan a shafi na 9 na jaridar. Daga shafi na 9 sai shafi na 16. A shafi na 16 akwai labari mai taken cewa kayan agaji da aka gani a store a Lagos ba namu bane, ya ji ministar agaji da jin kai. Domin samun cikakken labarin yana nan a shafi na 16. Daga shafi na 16 sai shafi na 21. Shafi na 21 shafin nan ne naku mai farin jini na canjin sunayen da kuka aiko mana. Domin ganin canjin sunayen da kuka aiko mana sai a garzaya a duba shafi na 21 din. Daga wannan shafin kuma bari mu tafi kai tsaye zuwa shafi na 24. Wato shafi na ƙarshe na ita wannan jaridar ta Almizan. Akwai labari mai taken cewa korar ƙaran 'yan uwa na Yawuri nasara ce ga harkar musulunci. Wanda ya wannan maganar shine Malam Bello Umar. Domin samun cikakken labarin yana nan a shafi na ƙarshe na ita wannan jarida ɗin. Da kuma wannan labarin ne shirin sharhin jaridar Almizan ya kawo ƙarshe na wannan mako, wanda ni Abdullahi Sambar na gabatar. Sai wani mako. Da wannan shirin bitar jaridar Almizan shirin na yau ya kammala. A madadin kowa da kowa, Halima Bashir ke cewa mu haɗu a mako na gaba.